Shakira mun ji mun gani yau aikin kanmu za ka yi yau za ka yi mana kyautar kowa ka ba shi da albarkacin baturiya da ɗanka da yawa. Kamar yadda kuke gani rana ba ta ƙarya ga nan da haka inda muke kawo muku yadda take kasancewa a wurin Suleiman da kuma amaryarsa. Ga hin za a gudu shi. Hoto za ka ɗauka kai ruwa da hankala sun gana ya zo a barka sai ta ana ta aikan ana ba fa mai billan yanci Allah barka hannun ki yanka da suga kuma Kaduna jama'a don Allah zan zauna Allah ya dole mun asiri mai girma sanata Allah kai ka gida lafiya Allah ya dole mun rubun asiri duniya da lafiya kuma da Allah ya baka Kaduna gaba da kai gwamnan Kaduna ni sai kina daga zai heci ni mu tafi ma yanzu ne aka rantsar da kai na kuma tun da muke roƙon ne da sabo ko ba a yi mana ciniki ba sanata a saurara jama'a a saurara ana tabbata ana nema rashin aunin bamba to me za ku ce? Ina fatan muna abokin mu fatan Allah sai ya alheri Allah ya bada zaman lafiya wannan Allah ya tabbatar da alheri Allah sai ya wannan na ban ya ana ya Kuma iya ta. da abun magana sai Kuma za ku kawo ilimi ne ana ka zo ɗaurin ɗanka da ɗirka turawa ne ta gaba turai daga cikin jihar kaduna za ta dace da san gina daga ba ya kyauta irin ta yan aljan da za ka mutu tana shugaban karamar hukuma ta na magana بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلوات الله وسلامه عليه ما بعد يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله ويصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم
ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ya Allah saurara jama'a. yan musulmi A saurara jama'a. Alhaji Shamsuddin shi ne wato wali na Jane Raymond da ainihin wato Alhaji Yusuf wanda shi ne wakilin Isa wanda shi ne angon ainihin wato wannan ainihin wato wannan Yusuf ya ne daga ainihin hadiyyarsa da Shamsuddin kuma ya bashi abinda muke so shi sai sadaki 50,000 ainihin wato Malam Isa ya biya ainihin wato wannan sadaki lakadan ba ajalan ba don haka abinda muke so a gane shi ne ainihin siga ga sadaki ga kuma ainihin Ana sa ya tanya yaji ya tuwo amare. siga an yi Sadaki naira 50,000 an biya na gadon. abinda muke so su islami shi ne aure yanzu ya ɗauki tsakanin ainihin wato jen da kuma ainihin wato isa barakallahu fihima wa barik alaihima wa ta'ala min khair barakallahu fihima wa barik alaihima wa ta'ala barakallahu fihima wa barik alaihima wa ta'ala sallallahu alaihi wasallam Allah ya sa Allah ya sa zuwa hannu Allah ya sa shekara da Allah ya mutu a kwakin zama da kai da shi shi ga kwanciyar hankali bismillahir rahmanir rahim Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali barik ala Muhammad إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد من أزواجنا وذرياتنا وجعلنا أعوذ بك من شر كل شيء من شر كل شيء أنت آخر بنصيتي أنت الأول فليس فوقك شيء أنت الآخر فليس بعدك شيء أنت الظاهر فليس فوقك شيء أنت الباطن فليس دونك شيء الإسلام والمسلمين الشرك والمشركين ودعك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع kamar da kuke gani yanzu haka dai aure ya ɗauru na Suleiman da kuma amaryarsa Janin Baturiya yar ƙasar Amurka akan sadaki naira 50,000 da aka bayar a daidai wannan lokaci mahaifinsa wanda shine waliyinsa ya daka ga waliyinta. ya yi kokari ya ga mutum 1000 da wani abu suna kallon live abin da ɗinka kwabarin a yanzu baka gama ga wani shi ma da ya halarci wurin ɗaurin auren, me za ka ce game da wannan ɗaurin aure? to alhamdulillah Allah ya tabbatar da alheri ya tabbatar da digadigan wannan mata da aka aura ta kasance ta zama musulma a cikin wannan tsari na tarbiyyar musulunci da muke ciki. Wannan mijina ta kuma Allah ya sa ya sami damar riƙe ta ita ma su zauna lafiya tare da ita. Na gode.
Gama ya fi ango kai tsaye me za ka ce da masu kallon mu? Baban ango me za ka ce da masu kallon mu yanzu haka? Abokin baban ango ne. In gode Allah. In gode Allah. To, me za ka ce ga wannan? Allah ya sanya mu mun ji daɗin wannan. Allah ya sa zamo ambassador of Nigeria. Can ya rike addinin sa da komai da kai ne zaka a sake samu wani shi ba ya yi wannan amma Allah ya sai ma an ka samu zaka yi din idan haka ya samu ba zan iya samu yadda kuke gani ga tawagar amarya kamar yadda kuke gani ga amarya nan da ango a daidai wannan lokaci. Are you set? I'm set. These people are too much. How do you feel today for getting married to a foreigner? Very happy. Like how can you say that? And you accept to stay with him? Yeah. But I'm gonna Hey, back to America. Wala ka hana wa da mutane da Allah. Kuna so mu yi magana da shan da su. Allah ka ya guri mai guri. Wai suna ka samu su kuna samu su. Bari wayan mana.
Do you think it's a right way to get married in Nigeria? How will it change your life? Oh, much better. Much better. He's very nice. Very nice. How did you find yourself? Thank you. Can you speak Hausa? Ga BBC ma zo. Ga jami'in BBC ma zo shi ma wuri. Duba motar. Je shiga. Dan gafara, dan gyara. Yunwa sun ce haka yunwa. Why you gone late? I was here before everybody. I'm telling you this. Kuma yadda muke fata ga zama gwamna ba. Kuma ita mace ce wanda aka santa da hali mai kyau. Kuma tana son shi kuma da gaskiya. Yana son ta. Fatan wannan aure zai zama koyi ga duk wani saurayi cewa in kana son mace ko fara ce ko baka ce ko koriya ce ko jaci Allah ka ji. Kowane shekaru ne na ta kawo in dai akwai so ta hukumi.